ina wani da ya karɓi sunan shi ɗan Nijar. Ku saurara ku ji jawabin babanmu Abdurrahman Tani. Duk wani ɗan Nijar wannan bidiyon naka ne, za ka saurara. Hakika matsaloli masu tsanani suna kira ga matakai masu tsauri. Kamar yadda kundin tsarin mulkinmu ya tsara da za a iya taron gama gari domin kare wannan ƙasar tamu. Bisa da la'akari da wannan tsarin ne, a ranar Juma'ar da ta gabata ne dai 26 ga watan Disamba na 2025. Mai girma shugaban kasa janar Abdurrahman Tani ya zartar da hukuncin taron jama'a gaba daya a dukkan fadin kasar mu Nijar. Ya zartar da haka ne dai a yayin majalisar ministoci da ya jagoranta. A takaice dai abu da wannan matakin ke nufi shine da za a iya kira duk ɗan Nijar da ya cika sharuɗan shekarun da ake bukata na zama soji domin kare ƙasar shi. Haka zalika za a iya amfani da dukiya da duk wani abu wanda zai iya bada gudunmawa wajen kariyar wannan ƙasar tamu. Tabbas daga wajenmu muna goyon bayan wannan hukuncin 100% domin duk wani wanda ya raina irin ayyukan da sojanmu ke yi domin ganin wannan ƙasar tamu ta kwanta tashi lafiya ya tsinta kansa a filin daga.